Sabuwar hanyar da za ka samu katin kira tun daga 300 har zuwa 5,000 absolutely for free, wanda za ka iya amfani da shi a wayarka ko kuma ka tura ma wani ya yi amfani da shi kamar masoyiyarka. Ka bani sakan biyu ka duba a nan, za ka ga na samu kati kusan na 500 absolutely for free, kuma aikin ba shi da wahala, is very simple. Za ka ma iya amfani da kuɗin ka tura zuwa bank account naka wanda za ka yi amfani da shi domin sayan wani abu na more rayuwa. A cikin wannan bidiyon zan na maka full free process step by step yadda za ka yi amfani da wannan hanyar ka samu katin kira kyauta ba tare da kai referral ba ko downloading na application. Kada dai ka manta da yi mana subscribing, liking, ga shawara ka tura ma abokinka. Abu na farko, ka zaro wayarka ta Android ko kuma iPhone sai ka danna a wajen kira. Ba tare da ɓata lokaci ba ka danna *569*9# sai ka zaɓi layin MTN sai ka danna shi. Kana danna shi zai fara loading kamar haka. Ba tare da ɓata lokaci ba zai kawo maka zaɓuka kamar haka. Abin zaga shine sai ka zaɓi number 1 wato inda aka saka open wallet. Kai tsaye zai kawo maka wannan pejin sai ka saka first name ma'ana sunanka. Kana saka sunanka ba tare da ɓata lokaci ba sai ka danna send. Kana danna send zai loading, kai zai kawo maka wannan pejin sai ka saka ainihin last name naka. Bayan ka kammala saka last name sai ka danna akan send. Kai tsaye zai wuce da kai wannan pejin sai ka zaɓi kai mace ne ko namiji, wato idan male ne sai ka danna number 2. Kai tsaye zai kawo maka wannan pejin a ce ka saka referral code, so kawai sai ka saka 0 sai ka danna akan send. Kana dannawa zai kawo maka wannan pejin inda za a ce kai creating na pin, to kawai sai ka zaɓi pin guda 6 wanda ya burge ka, wanda ba za ka manta da shi ba sai ka saka a wannan gurin. So kana kammala saka pin sai ka danna akan send. Kai tsaye zai kawo maka wannan pejin a ce kai confirming, sai kai confirming na wannan pin din da ka saka a farko. Kana kammalawa ainihin zai kawo maka peji kamar haka, congratulations, domin ko successfully ka bude ainihin Hof wallet wanda za ka yi amfani da shi domin tura kuɗi ko kuma sayin katin kira. Idan ka duba gashi nan har an tuno maka ainihin wallet ID. A yanzu haka dai dukkan wani process na samun katin kira for free ka kammala shi. Abin da ya rage kawai za ka jira cikin 24 hours za su turo maka message na ce ma sun turo maka 500 a cikin Hof wallet kamar haka. Sai dai idan ka duba akan ainihin balance za ka ga cewa 300 ne akan balance naka ba 500 ba. To wannan kuɗin da suka turo maka su ne za ka yi amfani da su, ko ka tura banki ko ka tura ainihin katin kira, ya danganta ga wanda kake so, kuma za ka iya tura ma wani ya yi amfani da su. Abu na gaba da za ka yi shine sai ka sake shiga a nan wurin sai ka saka *569*9# sai ka danna akan layin da ka yi wannan, sai ka zaɓi number 6 sai ka saka pin ta inda zai nuna maka ainihin balance naka kamar haka. Bayan ka kammala saka pin sai ka danna akan send. Kana zannawa za ka ga kai tsaye ya kawo maka balance naka kamar haka, za ka ga cewa kana da 300. So a yanzu za mu iya sayan kati da kuɗin mu ko kuma tura zuwa bank account. Misali za mu iya dawowa mu saka *569*9# kamar yadda muka saka a farko, sai mu danna akan layin da muka yi amfani da shi. Kai tsaye bayan mun danna zai processing ta inda zai kawo mana waɗannan zaɓukan. To domin sayan kati sai mu danna akan number 4 sai mu danna send. Muna dannawa akan send, kai zai buɗe mana peji kamar haka ta inda za a ce mu saka ainihin number da muke so mu tura ma kati. To idan wata number za ka tura mu sai ka saka number kamar haka. To kana turawa za a ce ka saka amount. Kana saka amount kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba sai ka danna akan send. So kana dannawa akan send za su iya tura maka, kuma za ka ga an ce ka saka pin. So sai ka saka wannan pin ɗin guda 6 da kai creating a nan. Kana saka pin guda 6 sai ka danna akan send. So bayan ka danna idan ka duba sun ce mana airtime biller not found. So abin da za a yi shine idan wannan bai ba sai mai trying na yin recharging for self, ma'ana sai mu tura a number da muka buɗa da ita. Da haka sai mu maimaita process sai mu danna kamar haka, mu sake zaɓar number 4. Bayan mun zaɓi number 4 sai mu danna akan send. Bayan ka wannan page maimakon mu saka number sai mu saka 0, domin a yanzu number da muka buɗa da ita muke so mu tura ma. So sai mu saka 0 mu danna akan send. Muna dannawa akan send ba tare da ɓata lokaci ba zai kawo mana page kamar haka. Sai mu saka amount wanda shine 250 saboda akwai ɗan charges da suke ja, ko kuma 200. So kai tsaye za a ce ka saka wannan pin ɗin guda 6 sai ka saka wannan pin ɗin guda 6 ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan ka saka sai ka danna akan send. Kai tsaye zai processing automatically za ka katin ka ya shigo kamar haka.
Congratulations, domin ko a yanzu zaka iya kiran abokananka, masoyanka, kai har ma da budurwarka domin yin hira for free. Idan zaka duba ma za ka ga cewa ainihin wannan wallet din yana da dukkan wani feature da banki yake da shi, saboda idan ka duba a sama za ka ga ainihin transaction notification sun turo maka kamar da yadda banki yake turowa. So abu na gaba da zan nuna maka shine ne zaka tura kuɗin ka zuwa bank account kuma su shigo automatically in 10 seconds. Abin da za ka yi shine ka sake ɗauko wayarka ka shiga ainihin wajen kira kai tsaye ba ta ɓata lokaci ba, ka sake saka *569*9# sai ka danna akan wannan layi da ka yi amfani da shi, wato wanda kake da katin a yanzu. Sai ka zaɓi number 2 inda aka saka send money, kana zaɓar number 2 ba ta ɓata lokaci ba, ka danna akan send zai kama wannan pejin, ka zaɓi number 1 ka sake dannawa akan send, sai ka saka ainihin pin da kai creating, kana saka shi congratulations. Yanzu zaka yi transaction, so sai ka koma baya sai ka sake yin process na saka *569*9#. A yanzu sai ka sake zaɓar number 2 again, kana zaɓar number 2 again sai ka danna akan send. Bayan wannan lokacin zai buɗe maka page kamar haka, ka zaɓi 1 domin yin continue, kana yin continue kai tsaye ka maka wannan page sai ka zaɓi number 2 wato send to other banks, sai ka danna akan send, kana dannawa akan send kai za a ce ka saka amount da kake so ka tura, sai ka saka 250 domin akwai charges da suke ja na naira 10. Bayan ka saka 250 sai ka danna akan send, kana dannawa akan send kai za a ce ka saka account number, sai ka saka account number na bankin da kake so ka tura ma, ko ma wani irin banki ne. Bayan ka kammala saka account number sai ka danna akan send, kana dannawa akan send ba ta da ɓata lokaci ba za su kawo maka bankuna, sai ka zaɓa. Ni na yi amfani da First Bank da haka zan zaɓi number 2. So kai tsaye kawo kan nan pejin sai ka danna akan ainihin wannan gwajin, sai ka saka pin din da ka yi amfani da shi domin yin create na wannan wallet din, kana saka pin din sai ka danna akan send. Kana yin haka a ƙasa da sakan 10 za ka ga cewa transaction approved. Idan ka duba automatically ga alert din mu ya shigo a cikin bank account. Wow, this is super simple. So duka process ɗin da zaka bi kenan domin samun katin kira ko kuma sama da 5,000 zuwa bank account naka 100% for free, no need to refer anyone. So abin da zaka yi shine sai ka maimaita wannan process a layukan da kake da su na MTN, wanda wannan zai baka damar samun kuɗi fima da haka, musamman ga waɗanda suke da layuka da yawa na MTN. So duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta ka mana subscribing, liking, sa'annan kai share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Kada ka manta budurwarka ita ma tana bukata, da haka ita ma ka tura mata.